الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, yanzu dai abin da muke samun labarai ingantattu ta hanyoyi masu kyau, wa'annan shugabannin sojojin gabaki ɗaya mai girma Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya musu ritaya. Da farkonsu shine Christopher Musa, da hafsan sojoji na ƙasa da kuma na ruwa da kuma gashi nan dai da sauransu. To kun gani abin da ake gaya muku kenan, lokacin da kuka ƙi ku ɗauki mataki a lokacin da ake ta kashe talakawa, kuna da damar ku ɗauki mataki, kuna da damar ku hidda Najeriya cikin yanayin da ta faɗa a ciki. Kun kaƙi, kun kai ta wasa da rayukan al'umma, an kai ta kashe su. To gashi nan duk kun gama wannan shirman banza doki, gashi an wayi gari kuma yanzu an yi muku jifar matattan mussa. Yanzu wa gari ya waya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, gashi yanzu an yi muku, an soke ku, an kore ku, kuma sannan yanzu muhimmin abin da yake faruwa shine ku je ku tadda Allah irin abubuwan da kun kai ma arewacin Najeriya, ku je ku girbi abin da kuka shuka. Tunda kun gani kun ga ainihin yanayin yadda tsaro ya dani, mutane sun ka shiga uku, mutane suka shiga halin kakanikai. Ku yi ƙoƙari ku fitar da al'umma cikin wannan yanayi. Ku duba ku ga mai girma Cani yadda ya ceci ƙasar shi. Ku duba ku ga ainihin shugaban Mali da na Burkina Faso yadda suka ceci ƙasarsu, suka ceci talakawansu, ƙasarsu ta setu. Kawai ku kun tsaya kuna ta iya shegi, kuna ta iskanci. To gashi na yanzu abin da ya faru da ku, yanzu za ku komo nadama, za ku komo da kun sani. Yayin da kun sani da nadama duk in an tattara ta ba za ta yi muku amfani ba. Ba ku taimaki al'ummarku ba. Ba ku taimaki al'ummarku ba. Da ku ‘yan arewa kun kashe arewat. Da shi kuma ta'addancin, kuma in kun kai wasa kun ga ta'addancin nan, Allah kiyaye. Duk wanda ya ƙi ɗaukan mataki an ka kashe al'umma, wallahi a ƙarke wannan abin kai ma sai ya dawo kanka. Don mun gani a sauran hafsoshin sojoji na baya abin da ya faru da su. Wani har cikin gonar shi aka bi shi aka kashe shi, ‘yan ta'adda. Saboda lokacin da ya kamata ya ɗauki mataki, ya ƙi ɗaukan mataki, abin shi kanshi sai da ya ritsa da shi. To wallahi tun da kuka ɗaukan mataki, wallahi yadda mun ka azabtu da wa'annan mutane, duk wani ɗan iska wallahi shi ma sai ya azabtu da wa'annan mutanen. Saboda haka mun gode ma Allah, yanzu dai gashi ya canja ku. Wannan kuma yana faruwa ne irin katobara da maganganun da shi Christopher Musa yake yi a baya, wanda duk wanda yake bibiyan midiya ya san yanayin maganganun da yake faɗa. Ba lalle bane gwamnatin Najeriya za ta iya bare shi, dan suna ganin menene sare hauka zub da yawo. Ka ce kowa ya iya kare kanshi, babu tsaro, ka ce kaza, maganganu inda kake shiga ba nan kake fita ba. In kana da wasu manufofi ka dinga bar ma zuciyanka, amma irin wa'annan maganganun daman masu hasashe sun tabbatar da haka tana iya faruwa da kai. In kuma haka ta faru da kai ba abin mamaki ba ne. Saboda haka to yanzu dai ga abin da ya faru da su. Wannan babban darasi ne ga sauran sojojin. Ku je ainihi azzalumai su yi ta jiyar da ku daɗi, a ƙarke wallahi haka za su yi muku jihon matattan mussa. Duk wani wanda za ka ga azzalumai sun dasa shi, da na gida da na waje, ƙarshenka sai sun sa ka gama ɓata danginka da yankinka da ƙasarka da jama'arka, a ƙarshe kuma su zo su kashe ka. Ai duk mun gani abin da yake faruwa a ƙasashen waje, mun gani a yadda ake yi ma Larabawa su yi amfani da kai ka musguna ma 'yan uwanka musulmi, sai ka gama duk abin da kake kuma su zo su yaƙe ka su kashe ka. To wallahi dukkan mulkin zalunci abin da yake faruwa kenan. Sai ka gama duk abin da za ka yi, a ƙarshe su zo ka ga yanzu kai ba a kashe ka ba kuma amma an jifa da kai.
kana ji kana gani ba a yayinka, ka kalli danginka yadda aka kashe su, aka sa su cikin mugunyar rayuwa, baka iya hidda su ba, baka iya komai ba, kuma yanzu gashi baka da kima, ka zo ka aje aiki a banza a yoki, an yi maka ritaya a banza a yoki. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan babban darasi ne ga duk wani ma'aikaci wanda zai dinga cin zarafin ɗan uwan shi, musamman irin 'yan sandan da muke da su Najeriya da sauran ma'aikata masu cin zarafin 'yan uwansu. 'Yan uwanka musulmi ka ci zarafin shi, wai kai ka sa kaki. Duk a ƙare ta, wannan ɗan uwan naka shine kai ne zaka faɗa masifa, kuma wannan ɗan uwan naka zo ya fitar da kai. Amma kullum babu wanda kuke hari ku ci mutuncinsu sai 'yan uwanku. Yanzu ka duba ka gani ko zanga-zanga ake yin za a turo su ta kashe 'yan arewa, su ta kashe nasu wawaye jahilai. A ƙarshe sai kun gama sannan ku zo ko dai a yi muku ritaya ko kuma ku tsufa ko a kore ku, ko ku tsufa a yi muku ritaya, pension ma zo ya gagare ku. Kuma wannan 'yan uwan naku da kun ka ci zarafin su, kun ka wulaƙantar da su, ƙarshen ta su za su yi zanga-zanga don nema muku haƙƙin ku. Saboda haka Allah sa mu dace, Allah sa duk wani ma'aikaci ya ɗauki darasi akan irin wannan dambaruwar. Gidan mu Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ya fi mana.